Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah cikin bidiyon da zamu gabatar yanzu zamu yi bayanin yadda ya kamata a ziyarci kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin abubuwan da ya kamata ka yi in ka je da kuma abubuwan da ya kamata ka bari. Sannan kada ku manta ku yi subscribe na YouTube channel dinmu don karfafa mana gwiwa don kuma ci gaba da samun bidiyoyinmu a koda yaushe a kuma lokacin da mun kai. lalle ziyartar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yi masa sallama yana daga cikin manya-manyan ibadu da kuma biyayya. Ka yi ƙoƙari a lokacin da ka shigo Madina don ka kai masa ziyara. Don haka ya kai ɗan uwana wanda ya zo ziyara, idan ka ga masallanka a masallacin annabi, ka yi ƙoƙari ka tafi inda ake ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallama tare da sahabbansa guda biyu, Abubakar Siddiq da Umar al-Faruq. Allah ya ƙara musu yarda. Ka tsaya a daidai kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da natsuwa da kuma girmamawa. Ka yi ƙoƙari kada ka ɗaga murya, ka fuskantar da fuskanka ka daidai kabari. Ka yi sallama ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana mai cewa: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وأنك أديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين فجزاك الله عن أمتي خير الجزاء. اللهم صل على نبينا محمد. Sannan ka matsa gada makaɗan ka yi sallama ga Sayyidina Abubakar kana mai cewa: Assalamu alaika ya Aba Bakar Siddiq wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu anil islami wal muslimina khairal jaza. Sannan ka kara matsawa gada makaɗan ka yi ma Sayyidina Umar sallama kana mai cewa: السلام عليك يا عمر الفاروق ورحمة الله وبركاته. جزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. كي ƙoƙari kada ka dinga turereniya tare da ‘yan uwanka wanda suka zo ziyara. Sannan kada ka tsawaita tsayuwa a wajen kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don kada hakan ya jawo cunkoso. Sannan kada ka fuskanci kabarin da yin addu'a. Kada ka shafa turakun masallacin ko kuma mimbarin ko kuma abin da aka kewaye kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Ana hana roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam roƙon biyan bukata ko kuma yaye wata mala'i da ta samu mutum, domin Allah subhanahu wa ta'ala ne kome yake hannun shi na wajen yayi ma mutane damuwa ko kuma mara lafiya. Allah maɗaukakin sarki yake cewa lalle masallatai na Allah ne, kada ku kira wani tare da shi. عليك الله يا خير الله